Munayo sirri ne wanda kowa yana da buƙatar sa, kina da buƙatar sa, kana da buƙatar sa, haka ni ma ina da buƙatar sa. Sirri ne wanda idan ka samu kuɗin to akwai buƙatar kuma hankalinka ya kwanta a cikin kuɗin. Sirri ne na dafa'i. Dafa'i akan kanka, akan kasuwarka, akan zuri'arka. Domin kun san cewar babu wata ɗaukaka da ba ta tare da ƙalubale. Mun bayar da sirrikan samun kuɗi. To idan ka samu wannan kuɗin, mun san za ka samu maƙiya, za ka samu masu hassada, wani babu abin da ya haɗa ka da shi, baka faɗa da shi ba, baka kinsa, baka masa komai. Amma daga ya ga ɗaukaka ta zo maka, zai fara faɗan munanan kalamai a kanka, zai fara faɗan maganganu na cutarwa a kanka. To domin magance wannan matsalar, mai cuta cutarsa ta koma masa, azzalimi zaluncinsa ya koma masa, makiri makircinsa ya koma masa, ko ki ce da mijinki akwai wata abokiyar zama azzalima, to ki rinka buga wannan aikin, wallahi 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 za ki ga abin mamaki, za ka ga abin mamaki. Domin duk wanda yake yi wannan makircin nasa sai ya rinka koma masa. Shine wannan sirrin za mu iya kiransa abinda Bature yake cewa back to sender. In Allah ya so yarda, makirci mai makirci zai koma masa da yardar Allah. A'udhu billahi samila alim minash shaitanir rajim, bismillah. والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه وما توفيق الا بالله. جماعه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. cikin yardar Allah zamu yi bayani akan yanda ake wannan dafa'in. Dafa'i ne mujarrabun sadidan la shakka. Saboda haka ko da kai wani jalabin dafa'i kaga bai yi tasiri ba, to ka buga wannan dafa'in duk sati, ka dauke shi lazum dinka. Kwana uku ake yi ana yin sa. Ana ya fara shi ranar Laraba, za a yi Alhamis, za a yi Juma'a. Bayan sallar La'asar, bayan sallar La'asar a gida ake yi, ma'ana ka zauna a gidanka ka yi wannan aikin. Idan kuma waɗanda suka fita irin ƙasashe ne na waje neman rufin asiri, to a gidan da ka sauka ko a gurin masaukinka duk bayan sallar La'asar a wannan kwanakin guda uku ka rinka yin sa. Laraba, Alhamis, Juma'a, in Allah ya so yarda za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Ko a wanne ƙasa kake za ka iya yi, amma bayan sallar La'asar ake, ba da daddare ba, ba da safe ba, bayan sallar La'asar. Abin da ake karanta anan su ne za mu yi bayani kamar haka. Da farko za ka karanta suratul Fatiha til kitab, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshe sau 21, ƙafa 21. Idan ka gama za ka karanta suratul Qadr, inna anzalallahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, shi ma ƙafa 21 har zuwa ƙarshe, ba iya nan da muka tsaya za ka tsaya ba, har ƙarshen surar. Za ka karanta ayatul kursiyu, shi ma 21. Za ka karanta suratul Falak, ma'ana qul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, har zuwa ƙarshe, ba iya nan da muka tsaya za ka tsaya ba, domin wasu ba sa ganewa sosai. Haka shi ma 21 ake karantawa suratul Falak. Za ka karanta suratul Nas, ita ma 21. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinniti wan nas. Sau 21 shi ma za ka karanta ranar Laraba, ranar Alhamis, ranar Juma'a. Iya waɗannan da ka ji mun lissafa, to kullum haka za ka yi su, ba wai ka yi Fatiha, Laraba, wannan ka yi, a'a, duk gabaki ɗaya za ka jero su waɗannan da muka faɗa, in Allah ya so yarda. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wassalam. Allah ya haɗa mu da alkhairi.